aka raba an karɓo kuɗin nan kuwa ka san fa sabgan nan fa. Assalamu alaikum. Tauri kawai ga. Kai haba ya kace haka. Assalamu alaikum. Kai ya aka yi ne ka zo mana da baƙaƙen kaya ko kai ma ka koma sauran kasusuwa ne ya aka yi ne in ka zo nan kaska mana sallama kawai ka zo in kaya za mu baka ba kaya in ba kaya za mu baka ba kawai ka ci gaba da yin tsama. Ni ba kaya za a ban ba zuwa ne in ma woni. Allah ka banni da shi mana saka mai. Na ji an ce kai kike zuwa wajen budurwa da kai mata burga da matattun dala ko in ce fake din dala. To wallahi wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zaka je gurin ta ka ce zaka yi mata burga da ba kai ba nan bane mu ai kawai ba wata budurwa in ka ba mu wannan ka haɗa mana da kila kawai ba budurwa ba uwar ɗaki ko kowa ne kawai ake magana kai kula mana. Wannan duk wayan cewa kake na san ka san me nake faɗa. Billahi azimu la ilaha illa huwa wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zaka je gurin ta kai mata burga da kuɗi. In ba haka ba wallahi sai na sa an daure min kai. Kai Allah kula mana maza gaban ka ba mata ba na ci uwar ranka wallahi kai ya aka yi ne. Ruwa kayan nan aka da syrup ya ta bayar. Za ta bada paracetamol. Za ku ga paracetamol na dai faɗa ma na gaya ma. Ruwa ne ba ka ban nan bai na ci uwar na shiga bakin ka wallahi ba. Ai ina da dan Usaini wallahi.